Turkashin nan labari da dumi sa mai sauraro daga masana'antar Kanut. Wannan fitacciyar jarima wadda aka fi sani da suna Rahama Sadau, duk da cewa ta samu wani matsayi wadda ya kai da ana cece-kuce, amma yadda wannan fitacciyar jariman take kan ci gaba da nuna wa masoyanta da su kwantar da hankalinsu, gaskiya tana nuna farin ciki da kuma godiya da wannan matsayin da ta samu. Bar san kuma me za ta cewa, kuma duk da cewa dai wasu na nuni da cewa wannan matsayin da fitacciyar jariman nan Rahama Sadau ta same shi, ana ga kamar daga karkashin jagorancin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne ya jawo cece-kuce da wasu suna kan ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu na haka. Masu sauraro, don Allah, kamar yadda mutane suke kan bayyanawa akan cewa wannan fitaccen mawaki wadda aka fi sani da suna Dauda Kahutu Rarara, mawaki ne wanda ya bautawa jam'iyyar APC gaba daya, kuma mawaki ne wanda an san shi a yin buga gwagwarmaya da shi gabaki daya ko ta ina a wannan jam'iyya. To duk da cewa dai mutane na nuni da cewa ba san ko da akwai wani matsayin da ake son a bashi a nan gaba ba, amma dai a yadda dai ake gari representing gaskiya babu alamun akwai wani matsayin da za a iya ba ma wannan Dauda Kahutu Rarara. Duk da cewa kuma an san da cewa ba duk wanda ake ba su matsayi a yanzu babu wanda ya kai shi bauta ma jam'iyyar APC. Dan haka masu sauraro, muna son dan Allah da ku saya ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a comment section namu gaba daya, domin mu tabbatar da cewa wannan matsayin da aka bawa wannan fitaccen jarima Rahama Sadau da kuma koke-koken da mutane suke a game da Dauda Kahutu Rarara. Dan haka masu sauraro, in dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, dan Allah da mu so da ku saya ku danna mana subscriber kana da alamar kararrawa kamar haka.